To masu sauraron mu albishirinku ku gyara zama Michael Hausa zai raira wa Muhasa Radio waƙa ta siffar hip hop ɗin. Ka amince? Na amince wannan. Kafa kai ma ka rubuto ta a gida. To, Hausa Michael, ka san duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ba zai rasa ƙalubale ba. Ka fuskanci wani ƙalubale a wannan harka taka ta waƙa da masana'antar Kannywood da kuma wasan barkwanci? Gaskiya duk wanda a harkarsa bai samu ƙalubale ba, gaskiya ni gani nake bai more ba. Domin menene? Ƙalubale in ka same shi, to shine kake gane kuskurenka a abin da kake. Kuma in kana da son ka yi wannan abun, kai kuma wannan ƙalubalen da kake samu sai kai ƙoƙari ka gyara wannan kuskuren naka. To kaga da zarar ka kasance ba ka samun ƙalubale a harkokinka, to ba za ka taɓa gane kana kuskure ba. To ni gaskiya na samu ƙalubale iri-iri ta wannan fannin. Wanne ne ya fi taɓa ranka? To gaskiya abin da na sa wanda ya taɓa raina gaskiya a wannan, domin ni da nake son abin, duk abin da za ka faɗa ina yin ƙoƙari in shanye shi. Domin me in ka faɗa ma ba zai dame ni ba. Domin mene abin da ka faɗa a kan waƙan ni kuma shi nake so. Saboda haka in ya dame ni, to meye dalilin ma da zan fara kenan. Kin ga ai bai kamata ya dame ni ba. In ka faɗa ma ni sai in ji a faɗan nan da kai menene kuskure a ciki. Ni kuma sai in yi amfani da wannan ilimin da ka bayar a lokacin. Ba na ɗaukarsa ƙalubale. Kana faɗa mun kuskure a ɓangare na aikina, to ni kuma zan shiga cikin maganarka sai in duba in ga menene matsala ta a wannan ɓangaren. Ni kuma sai in yi ƙoƙarin gyara daga wannan lokacin. Haka na ɗauka gaskiya. Ka taɓa samun butulci ga abokan hulɗarka na wannan kasuwanci da kuke ko in ce wannan masana'anta da kuke? Gaskiya abokanai na ba wanda ya taɓa butulce min, domin har yanzu muna tare da su. A yanzu ma ga wasu nan wanda suka rako ni gurin nan, wasu ma za su zo ina a'a ku bari mu je dai kamar mu 40 haka. To kin gani ake ma kin gani. Ka zama salamburushi. Celebrity zan ce ko salamburushi ka samu.